Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, jaruma ce Aisha Tsamiya wacce take kwance a gadon asibiti, wanda a yanzu haka ba ta da lafiya. Allah ya jarabce ta da lalura, wanda a yanzu haka tana buƙatar addu'a a wajen mutane masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mutane suke ɗaukar wannan bidiyo suna fosta shi a kafafen sada zumunta, suna cewar ta mutu ta mutu. To a gaskiyar bayani, Aisha Tsamiya gaskiya bata mutu ba, saboda lalura ce Allah ya jarabce ta da shi, wanda kuma Allah yakan iya jarabtar duk wani ɗan adam mai numfashi da irin wannan lalurar, wanda a yanzu haka tana asibiti, tana jinya, tana karɓar magani, wanda mutane da yawa suna ta posting a kafafen sada zumunta cewar wai ba ta mutu, sannan kuma an riga an yi jana'izarta, wanda a yanzu haka wannan hoto da kuke gani shine alamu da ake postawa cewar har an binne ta ma, an mata addu'o'i, an yi sadakar bakwai, wanda gaskiya wannan magana dai gaskiya ƙarya ce, wanda Allah ne ya jarabce ta da rashin lafiya kawai, kuma shine a yanzu tana gadon asibiti. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba